haba baby na gaba ɗaya kin manta da ni kin daina kulawa da ni. Wani sibiyati. Ƙaunar ka nake kwana nake tashi. Har na yanke shawarar kawai na rabu da ke na je na samu wata. Shin na so ka ji tausayina. To shikenan amma ni da har na yanke alaƙa ta da ke. Zafin ciwon so ya ɗarago na ragarwa shiga auna zan so ka tuna. Kuma haka ne fa na auna in kika rabu da ni zaki sha wahala saboda kina so na. Tsakanin mu da ke kare da kiyo gugar zana. Saboda shi beti. Damun ba ni kaɗai kika sa a cikin sashen ranki ba. Kai ne wanda na sanya a cikin sashen raina. To faɗa mai dan ya ji wani abun alfahari kika ba zuciyarki. Abun fahari kai ne na ba zuciya. To ƙolo sai a kama hanya a tafi. Yau tafiyar ce za mu yi ai. Yauwa a kama hanya mai kayan aro. Kamun sanki ya zarce mini kamun lantarki. Wannan ƙolon fa baby ƙoƙari yake ya raba mu. Ya raba hanta da jini. Gaskiya ne baby ba a raba hanta da jini. Ki share shi yanzu menene burinki? Burin ga ka zo a wurina. Kuma za ki aure ni? A koyaushe hakan ne fata na. Za ki rayu da ni? Sannan in mutu da kai. Gaskiya ne baby kina so na kin ga sallah ta zo kin ga ba sai na yi toshi ba saboda kina tausayi na. Idan aka yi soyayya mana rana. Matsala ta da ku kenan ta bangaren nan babu da tausayi. Assalamu alaikum masoya masu kallon mu, muna muku albishir da mun kawo muku wata sabuwar channel mai suna Dan Fim Ayagi TV don kawo muku sababbin shirye-shiryen mu kamar su comedies, series, interview da dai sauransu. Ku dai ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ƙayatar da ku da nishaɗantar da ku. Mun gode. Yawwa zan gaji da mika godiya a gare ku ba masoyana. Ci gaba da danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar kararrawa domin samun sababbin ayyukan mu. Mun gode. Mun gode. Sunana Ummi Adam Sarauniya. Fim Ayagi.